Amerika sun kawo hari Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a labaran rana. Za ku ji da asiri ya tonu inda wani bawan Allah ya fito ya fallasa abubuwan da suke faruwa sakamakon harin da Amerika ta kawo Najeriya Sokoto. Shi da wannan matakin wanda ba san ko ina bane ya faɗi gaskiyar labarin da kuma abin da yadda gwamnati take so ta tauye wasu haƙƙinsu a Najeriya. Kar a manta, idan wannan shine zuwan ku na farko da Allah ku kasance da cikin wannan tasha mai albarka, kuma sannan ku danna mana subscribe na alamar ƙararrawa domin kasancewa da ku da zarar mun ɗora sababbin videos ɗinmu. Da Allah kada a manta ku biyo mu domin yadda ku ji kamar inda aka ɗora muku a farkon videos ɗinmu, to ku saurara ku ji. Mun gode. Amerika sun kawo hari Najeriya. Jiya kuma Netanyahu ya yi magana akan cewa ana kashe kiristoci a Najeriya, shugaban ƙasar Isra'ila. Kuma sun fitar da sanarwa, ita gwamnatin Najeriya ta ce da saninta da haɗin kanta aka wannan harin. Mutane sun kasa gane me yasa kwanan nan Amerika ta matsa. Bari mu faɗa muku babban dalilin da yasa suka matsa. Wala ba kan addini bane. Babban dalilin da yasa suka matsa wallahi akan refinery Dangote ne. Wallahi ita ce men abin da yasa suka matsa, amma fa wanda yake bin siyasar duniya a yanzu shine zai gane haka, ba wai wanda baya bibiya, wanda bai san ina duniya ta tafi ba. Kwanan abin da ake shine economic warfare, yakin tattalin arziki tsakanin waɗancan mutanen wanda suka ja gefe a South Africa, Brazil, Iran, Iran, Rasha da India suka bude wannan kungiyar wadda ake kiranta da suna BRICS. Da su kuma Amerika, Isra'ila da yammacin duniya da kawayenta. Rigimar tattalin arziki ita ake yanzu saboda Amerika ta tawo faduwa, gadan Amerika faduwa take yanzu, saboda dala kullum faduwa take. Kuma mutane da ma ba su sani ba shine Najeriya fa akan wannan rigimar man wallahi har shugabannin kasa a baya an kakkashe su akan rigimar tattalin arziki. Ba sai na kama sunansa ba, amma wanda ke bibiya shi ya sani. Abin da yake faruwa yanzu shine Dangote ya zo ya gina refinery, an riga an yi yarjejeniya da shugabannin baya wanda suka sai da kasar nan kan cewa musamman after 98, musamman daga 1999 din nan, wannan lokutan ba karamar barna aka yi wa Najeriya ba. An riga an saka hannu kan cewa Najeriya ba za ta taɓa refinery din mai a cikin gida ba, mu tace danyen mai ba za mu taɓa yi ba, sai dai mu ɗauki danyen mai mu fitar da shi waje mu siyo mu shigo da shi. Wannan shine zai taimaka tattalin arzikin mu ya kasance a hannunsu sai yadda suka yi da mu. Kuma shugabannin sun yadda sun sa hannu a haka. Wannan ba abu ne wanda za a fito kai talaka a faɗa ba. Yawwa. Kuma shine dalilin da ya hana duka refineries din su yi aiki. Duk wani wanda zai karanta maka wani wai refinery kaza ba za su yi aiki bane saboda waccan buƙatar turawan. Daga waje aka hana su aiki. Ake amfani da shugabannin mu a kulle su. Yanzu Dangote ya zo ya buɗe refinery. To bari mu faɗa muku tasirin refinery Dangote. Duk wanda yake bibiyar tattalin arziki da menene ake cewa tattalin arziki ya sani kan cewa Najeriya muna ɗaukan mai ne ɗanye mu fitar da shi turai, kasuwar duniya. In mun kai shi kasuwar duniya mun siyar, sai a siya da dala, sai a bamu dala. Wannan dalar da muke zuwa cikin gida da ita za mu ɗauka kuɗin mu kuma igiyar mu ƙara zuwa mu amfani da ita, mu siyo fetur, da ita za mu je mu siyo gas, da ita za mu je mu siyo duk wani abu da za mu shigo da shi cikin gida, da ita za mu siyo. Kuma kaso aƙalla 90 zuwa 80 da wani abu muna kashe wannan dalar tamu ne a siyo shigo da mai. To bayan shigo da mai, tunda kamfanonin mu ba aiki suke yi ba, akwai magana importing na kaya. Muna zuwa waje siyo kaya. Su ma waɗannan wanda suke tafiya siyo kayan waje, a furniture ne, a neman lafiya ne, a motoci ne, a ko ma dai menene, a zuwa karatu ne, a cikin wannan dai dalar da muke zuwa mu siyo crude oil daga wajen mu kawo ta cikin gida, daga ita ne. Dan haka dalar ba ta isa, dalar ta yi kaɗan. Kaga duk abin da ya kaɗan, in tattalin arziki ne, ba tattalin arziki na kanta ba, amma tattalin arziki ya cewa wai idan demand na abu yayi yawa yayi high, to wai the price din wannan abin zai zama high. Idan kuma demand din abu ya zama low, the price of that thing, wannan abin zai zama low, zai zama bai da daraja, bai da tsada. Don haka yanzu Dangote ya buɗe refinery a cikin gida, yana sai da
fetur da naira. Kaga kenan wancan wajen akalla kaso 80 din na wancan dalar da muke samuwa daga waje muke shigo da ita cikin gida, bukatar ta ƙare. Yanzu ba bukatar dala mu tafi waje siyo fetur da ita, ba ma bukata. Akwai chemicals da dama ma wanda refinery Dangote tana yi, duk yanzu ba sai ka tafi waje ka nemi canjin dala ka siyo su ba, da naira za ka yi amfani ka siye su a cikin gida. To kun ga kenan yanzu demand din naira, demand din dala is low, kuma according to law of economics idan demand din yayi low farashin dala zai karye dole saboda bukatar ta babu. Yanzu masu zuwa shigo da kaya daga waje su ne suke bukatar dala, siyo motoci, siyo furniture, ilimi, lafiya da waye da sauransu. Dan haka abin zai zama kasa, dan haka dolan dala ta karye, ba yadda za ka iya sai dala ta karye. Kuma aka fa yanzu wai refinery Dangote nan ba ta fara raba mai a cikin kasar nan kaso 30 zuwa kaso 40 ba, bai fi kaso 10 ko kaso 5 take fitarwa ba. Idan kuma ta fara fitarwa, ya kake tunanin farashin dala zai dawo? Wannan ba yana fa dala ta ki karyewa ne kasa sosai saboda su waɗannan azzaluman shugabannin su suke rike da dala, su suke da rike da makogaran dala, saboda su ne suke da dala a matsayin dukiya a gurin su. To yanzu jiya da daddare sai aka ce, na tashi da asuba nake ganin America ta kai hari Sokoto. To bari mu fara muku wata magana ku ji. Duk wanda yake bibiyar abin da ya faru, wanda yake bibiyar abin da ya faru a Afghanistan, da abin da ya faru a Iraki, da abin da ya faru a Libya, da abin da ya faru yake faruwa yanzu a Gaza, da su irin su kasashe da gasu nan da dama, zai faɗa ma kan cewa yanzu ba sun kai hari ƙauye ba, to akwai ranar da za ta zo za su kai hari refinery Dangote, su ce ai Dangote a refinery nan ana ɓoye 'yan ta'adda. Ku kuke tunanin wai ba wai kunya? Su ba su da kunya akan biyan bukatarsu, kuma su fito kuma duk duniya an san ƙarya suke, kuma su tsaya su kare ƙaryar. Don haka ku sani ba wai ana kawo hari bane akan wai maganin 'yan ta'adda bane. Ina DSS suke, ina 'yan sanda, ina sojojin ƙasar mu, ina duk wata hukumar leƙen asiri, ina sojojin, ina 'yan sandan ƙasa da ƙasa, duk ina hukumomin tsaron mu. Ba za su iya zuwa duk inda wani dan ta'adda yake a yi tracking din shi a kama shi ba ma ba tare da an harba bindiga guda ɗaya ba. Duk waɗannan 'yan ta'adda za a yi ɗauko su ba tare da an harba harsashin bindiga ba. Wallahi gwamnatin Najeriya tana da wannan ƙarfin. To don haka turawa sun yi wa Najeriya shigo ba zurfi, saboda mutanen Benin Republic sun yi juyin mulki, an ɗauki jiraguna daga Najeriya an je an kai musu hari. Ƙasa ce mai cikakken iko, mai yancin kanta, kamar yadda a kwanakin baya Amerika ta ce za ta kawo hari Najeriya. In Najeriya suka fito suka ce Najeriya ƙasa ce mai ikon kanta, babu wanda ya isa ya kawo mata hari. Su ma can Benin Republic ne ƙasa ce mai ikon kanta, kuma ƙasar mu ta je ta kai musu hari akan abin da kuma suke ganin ita ce makomar ƙasar su da kuma ci gaban 'yan ƙasar su. Kuma bari in faɗa muku ta magana ta ji, 'yan talakawan ƙasar nan Najeriya da masu ilimin ƙasar nan da malaman ƙasar nan ba su shirya a yakin tattalin arziki ba domin ku fito da Najeriya daga cikin halin da take ciki ba. Misali shine, tun da Dangote ya fara wannan rigimar da gwamnatin Najeriya akan refinery, wata ƙungiyar farar hula ce da ƙungiyoyin haɗin kan ƙasa da ƙungiyoyin lauyoyi da ƙungiyoyin malamai da ƙungiyoyin wasu manya-manya na dattijan ƙasa kuka ga sun je bayan Dangote sun tsaya. Gwamnati take kallon su, take jin tsoron taɓa Dangote. Ansa ita ce babu. Shi Dangote ya je ya ɗauko wani aiki ne wanda yake tunanin 'yan ƙasar, wanda mutum ɗaya ba zai iya ba, sai 'yan ƙasar sun haɗu gaba ɗaya ake aikin. Babu wata ƙasa da aka yi revolution, ko political revolution ne ko wani irin revolution ne wanda mutum ɗaya ya yi, sai an haɗu gaba ɗaya ake kawar da azzalumai. Yanzu kuma Dangote an bar shi kaɗai, saboda mu talakawa ma wasu zuciyarmu ma ba mu san ma da ƙwaƙwalwarmu ba mu san da duniya ta doka ba. Wani magani yake ai rigima da Dangote yake da gwamnati, ai ba ma shi da ma matsalar Dangote ce, ba matsalar talaka ba ce. To bari mu faɗa muku wannan magana, na rantsa da girman Allah idan ba da bar final Dangote ba, wallahi sai mun sai mai lita a Najeriya sama da 2,000. Kakkai wani lissafin wani wai ai mai yana karyewa a kasuwar duniya an sa, ko kuma yana daraja yanzu a kasuwar duniya an sa wa mai Rasha takunkumi, su Venezuela suwa da sauransu an hana man su shiga. Wallahi ba zai sauki a Najeriya ba, shekara nawa aka ana yi. Shi yasa bari in gurgo muku wata magana, shi yasa Obasanjo ya ce da wannan gwamnatin ta ce ta gyara refinery din ina ne a na mata wacce refinery ne, Obasanjo ya fito ce ƙarya ne, saboda su ba sun san su suka saka hannu kada refinery ta aiki a Najeriya, ba za ta yi aiki a Najeriya ba.
to ya kai Dangote ka sani ka ɗauko yakin da su 'yan ƙasar ba ganin suke yi ba nasu bane, yakin ka ne kai kadai, kuma ba za su zo su sama hannu ba a yakin domin ƙasar ta yanta ba su ba su yadda ma kai abin da kake yi mafita ce ga su ba talakawan da malamansu da masu iliminsu da malaman jami'ansu da kowa da kowa dukansu mashirmata ne, ba su san inda duniya ta tafi ba, domin baka isa ka san waye kanka ba, baka isa ka san waye babanka ba, baka isa ka san waye kakanka ba, sai kana bin siyasar duniya. Su kuma 'yan Najeriya ba ruwansu da matasan Najeriya, ba ruwansu da bin siyasar duniya, abinda suka sani ko shine rigimar Atiku da Kwankwaso da Tinubu da Peter Obi. Duk majalisa an kaza ga ita ce ba sa bibiyar ina ce kasa su ba kishin kasa ana. Bidiyo na gaba zan tura sako direct zuwa Dangote, zan tura Dangote a bidiyo na gaba kawai direct zan yi bayani akan Dangote.